wani katafaren mai kuɗi ya rasu, aka tafi makabarta kaf aka rasa inda za a sashi aka rasa inda za a sashi. Ya aka iya? Sai aka samu magudanar ruwa sai aka sashi haka. Sai wani ya zo yana ce min amma yana ganin da wane ya san in ya mutu nan za a sashi, ai da ya yi kaza. Na ce a ai ba abin da ba su sani. Don me za ka gafala? Ku shiga makabartu a cikin garuruka ku ga yadda suka yi kaɗan. Haka ake bi ake ainihin ga filaye nan na gonaki kewaye da makabartu. Idan ka tafi da miliyan 5 sai ka siye duk gonakin ka kewaye su, ka ce duk su zama makabartan musulmi. Hadisi kyakkyawa da al-Imam Tabarani ya ruwaito a cikin Mu'jamul Kabir, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda ya wanke musulmi ya saka shi a cikin likafani, ya je